wannan sabuwar ƙyanƙyasa ce, yau kwanan su 2. Masha Allah, ga su nan wurin su 13 aka ƙyanƙyaso su shekaran jiya. Nan kuma dawa da gero ne, suke ci. Kullum shine abincin su da safe da kuma yamma in Allah ya yarda. Safe za a ba su dawa da gero, da yamma ma za su ci dawa da gero. Amma dai shine suke ta ci. Gasu nan su kuma waɗannan yau kwanan su 5, gasu nan su kuma su 7 ne wurin uwarsu. Gasu nan su 7 ne, masha Allah. A kuma tantabaru nan wurin yan bindi, su ma ga tasu nan dawai da gero. Masha Allah. Nan kuma gidan bacci ne, nan wurin bacci ne, akurki ne, ai bacci ai kuma yi ƙwayaye. Kun ga yadda wurin yake. Shi nan akurki ne kan nan daban-daban, an rufe shi kuma da leda saboda damina, an kuma yi mishi rumfa saboda